Na sani, kamar yadda nake gani yanzu a cikin ƙwayar idonka, sai dai har yanzu baka bani amsa ta ba. In dai haka ne zai faranta miki rai, sun na amince. Na raini soyayya mafarkina. To ai kuwa na gode. Mafarkina na sani ƙeya, tsumagiyar hanya, yin haɗin kai ke da ƙawa, rabuwa, agunki na samu karbuwa. Kin sadaukar ni kin kace, kin ga kin na rikice, ban yada ke ba. Idan kin sha kin nutsu, zan gaya miki, domin sauraron kalaman soyayya yana buƙatar ka saurare su cikin nutsuwa. Kalaman kaso suka zama abincin dare har rana, bana batun karin kumallo san kai bugu kan kirjina. Idan za ka mun adalci a baya ni ban so kaina, na mallaka mata kai amma kwata mai da ni wata sauna. Idan na tuno murmushin ka tabbacin ka rike sunna, hakan ya sanya gare ka na dawo dan na cimma mafarkina. Wannan wace irin wawuya ce, kina tafiya ba ki iya kallon gabanki?